wallahi na gaji kai wallahi ni na gaji wallahi tafiyar nan akwai nisa abokina gaskiya ni eski ba gida zan koma ba aske ba za mu dan zauna nan mu yi kadan to ni bari in tsari wallahi amma aboki wallahi ka kula ba dan dajin nan wallahi akwai inda babu tawo kai ni ban tsoro ka gane kai sauri fa ni dai ina kina kai hankali fa kai ni ho na san dajin nan fa to na ji dai wallahi gaskiya wai yanzu tashi na gan shi wani mutum gashi da gashi hoto ina ne samu ta na abu tsara ai gashi ne wallahi kaga dai ba da muna da yawa ba da wannan ba da wayannan da mun ga sai ya kashe duk abun da kake ja mu sai na ga ba haka nan ne ba duk inda za a ai kaga harkan dajin nan sai wanda ya san shi to ni na san dajin mana na san dajin ka san shi na ga dai ka ja mu da wannan bala'i to ka san bacin rana ne baka san ni ne sarkin dawa ba ai ni wallahi inda ya haka nan na ni ban san hali zan iya ci gaba da wannan tafiya a to ka san dai gida zan koma ba mu da iya koma gidan su deja mun yi kusan rabin tafiya wallahi akwai nisa kuma ka san yanzu ne ho muka kawo kamar wanga wanda mun ka wuce da daman shi gaba ne akwai mamaki kaka da ba sai kashe mu ba bai kashe mu mana yana iya kashe mu shi aljani na ba haka ne wallahi ni na gaji ma ni na gaji ko wallahi na gaji to sai hakuri kaga yanzu matsalan fa babban dajin da za mu shiga cikin shi dajin kare kukan ka ake ce mishi can ne kamfanin da janne a takaice kana nufin dajin gaba nan dai na ba a wanga ba mu ga komai ba mana a ba mu hana ganin komai ba yanzu akwai saura ba komawa baya dole sai mu je gaba komawa baya zati ai sai dai sai inda dai abu sai mun kai inda ma za mu tafi yawa kai kana gani ne ki gani ka gane su bismillah